Jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta yi feshin wuta akan wani mabiyin shafinta na Twitter yayin da ya nemi jarumar da ta fito da miji ta aure. Lamarin ya faru ne sa'ilin da Gabon ke bayyana wa masoyanta sabon hoton shafi da takan canza daga lokaci zuwa lokaci, wato profile picture. Rahotannin sun bayyana cewa makala wannan sabon hoto ke da wuya. Yan bashi ya rubuta cewa, "Masha Allah, an girma, ai ya kamata a fidda mijin aure." Kalaman da suka harzuga Gabon ta mayar masa da martani da cewa, "To ko za ka ba wa tsoho shawaran ya ma tsohuwa ritaya ya kawo ni ne?" Kace na ce ta balle tsakanin masu ta'amali da shafukan zumunta kan yanayin girman amsa da jarumar ta bayar. Amma mafi rinjaye sun fi danganta al'amarin da jama'a masu kokarin aibanta tauraron ko watsa musu maganganu marasa daɗin ji a koda yaushe. Rahotannin sun fito cewa jarumar na bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da ire-iren waɗannan mutanen ke jefa maganganu ba a duk lokacin da na canza hoto. Hakan na nuni da cewa tura ce ta kai bango har aka samu faruwar lamarin. Ko a can baya ma